tare da mu'jizar Isra'i da Mi'raji. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, wanda a cikin littafin sa mai girma yake cewa: Subhanalladhi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Ma'ana mun ambaci tsarkin Ubangijin da yayi Isra'i da bawansa cikin dare daga masallaci mai alfarma wato Ka'aba zuwa Masjid al-Aqsa wato Baitul Maqdisi da muka yi albarka a dukkan garuruwan da suke kewaye da shi. Mun yi haka ne domin mu nuna masa ayoyinmu, lalle Allah mai yawan ji ne da gani. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Ina shaida cewa lalle shugabanmu kuma annabinmu Muhammad bawan Allah ne kuma manzonsa. Ya Ubangiji, kai masa salati da aminci da albarka, shi da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi su da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Bayan haka, babu shakka Isra'i da Mi'raji tafiya ce da take da sirrori masu girma, tafiya ce da ba a taɓa yin makamanciyanta ba a tsawon tarihin bil'adama. Lallai ta faru ne domin a girmama cikamakin annabawa da manzanni, domin a yaye wa sallallahu alaihi wa sallama damuwa bayan wasu shekaru da shi da sahabbansa suka ɗanɗani nau'o'i iri-iri na azaba, da kama karya da cutarwa, bayan ba a wuce kwanaki da shiga shekaru 10 da aiko shi ba sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da ya yi rashin babban bango da yake jingina da shi wato babbansa Abu Talib, ya kuma rasa matarsa Sayyida Khadija Allah ya ƙara yarda da ita, baiwar Allah mai cikakken hankali da soyayyen mijinta wanda wurinta yake komawa a duk sanda wani abu mai tsanani ya tunkaro shi sallallahu alaihi wa sallam. Lalle annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ƙara shiga cikin damuwa bayan tafiyar da ya yi zuwa garin Ta'if, inda ya fuskanci wahalhalu masu tsanani a cikin rayuwarsa sallallahu alaihi wa sallam. Bayan irin cutar wanda mutanensa suka yi masa, ya fita daga garin zuwa garin Ta'if da tunanin ya sami goyon baya daga mutanen garin, amma dai a ƙarshe sai suka cutar da shi sama da yadda mutanensa suka cutar da shi, domin sun sanya bayansu da ƙananan yara su yi ta jifansa da duwatsu, abinda har ya sanadiyar zubar masa da jini sallallahu alaihi wasallam. Akan hanyarsa ta dawowa ne ya fuskanci Ubangijinsa da wannan addu'a mai shiga zuciya da take ɗauke da ma'anar yi wa Allah bauta da kuma cikakken ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, wanda shi ne shi kaɗai ba shi da abokin tarayya. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa: Ya Ubangiji, gare ka nake kai ƙarar raunin ƙarfina da ƙarancin dabarata da wulaƙantata a hannun mutane. Ya wanda ya fi kowa tausayi, Ya Ubangijin gajiyayyu, kai ne Ubangijina, wurin wa za ka miƙa ni? Shin za ka miƙa ni a hannun manesancin da zai ɗaure fuskarsa ne a gare ni idan ka miƙa ni, ko ko a hannun maƙiyin da ka mallaka al'amuran rana a hannunsa? In dai ba kai ne ka yi fushi da ni ba, babu abin da zai dame ni sai dai lafiyarka, Ya Ubangiji, ta fi yalwa a gare ni. Ina neman tsari daga hasken zatinka wanda ya keto wa duffai da ya kuma gyara dukkan wasu al'amura na duniya da lahira. Akan kada ka saukar mini da fushinka, kada kuma fushinka ya sauka a kaina. Girma da aminci sun tabbata a gare ka har sai ka yarda. Babu dabara, babu ƙarfi sai daga gare ka, Ya Ubangiji. Daga cikin wannan tsanani ne kwatsam sai ga kyautar Allah Ubangiji mai girma, tafiya ce ta Isra'i da Mi'raji, tafiyar da a cikinta Allah maɗaukakin sarki ya bayyana wa annabinsa sallallahu alaihi wa sallama sirrori na haƙiƙanin gaibi da kuma sirrorin halitta, sirrorin da babu wani mala'ika makusanci ko annabi da aka aiko da ya taɓa samun irinsa, irin wannan karamci da aka yi wa annabi sallallahu alaihi wa sallam. An kuma yi haka ne domin a ƙarfafa zuciyarsa ta yadda zai ƙara samun yaƙini da imanin cewa lallai yana tare da Allah maɗaukakin sarki, yana ƙarƙashin kulawarsa da kiyayewarsa. Allah ya ji kan Imamul Busari da yake cewa: An yi tafiya da kai daga haramin Makka zuwa haramin Baitul Maqdis cikin dare, irin tafiyar da wata
dan daren goma sha hudu yake yi a cikin dare mai tsananin duhu. A haka ka kwana kana hawa mukame daga wancan zuwa wannan har sai da ka kai mukamin Kaaba Kausaini, babu wanda ya taba kaiwa, kai ma babu wanda zuciyarsa ta taba hararo masa wannan matsayi balle ya nema. Haka daukacin annabawa da manzanni suka shugabantar da kai, suka gabatar da kai irin gabatarwar da ake yi wa wanda aka yi masa hidima, wato ga wanda suke wanda ake yi masa hidima ga masu yin masa hidimar. Allah, mu'jizar Isra'i da Mi'raji tana cikin manya-manyan mu'jizozi da ayoyin da Allah madaukakin sarki ya karrama annabinsa sallallahu alaihi wa sallama da ita. Lalle zai yi kyau mu rusuna a gaban wannan rana mai albarka domin mu dauki darussa da abubuwan lura a cikin wannan babban abu da ya faru sau daya a cikin tarihin bil'adama. Darasinmu na farko shine, babu shakka yin ruko da sababi ko dalili yana baya nufin cewa mutum bai dogara da Allah madaukakin sarki ba. Allah madaukakin sarki ya horewa annabinsa sallallahu alaihi wa sallama wata dabba mai suna buraka domin ta zamo masa tsanin da za ta isar da shi zuwa ga wannan tafiya, duk wanda cewa Allah madaukakin sarki yana da cikakken ikon ya gudanar da wannan tafiya ba tare da bi ta wani tsani ko hanya ba. Sannan duk da irin cikakken imani da yaqini da kuma cikakken dogaro da Allah da annabi sallallahu alaihi wa sallama yake da shi, duk da haka lokacin da ya isa zuwa ga Baitul Maqdisi ya daure wannan dabba ta buraka da Allah mai girma da daukaka ya hore masa ita, saboda ya koyawa al'ummar sa wajibcin yin aiki da sababi da dalili. Sai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana cewa na daure ta ne a turken da annabawa suke daura dabbobinsu. Imam An-Nawawi Allah ya kara yarda da shi yana cewa daura buraka da yayi yana karantar da mu ne matakin daukan mataki da kuma yin amfani da sababi, kuma a hakan baki shi ya ne na dogaro da Allah madaukakin sarki ba. Shi mumini na gaskiya yakan yi aiki ne irin na mutumin da yake ganin kaman babu abin da zai tsayatar da shi sai aikin sa. Yakan kuma dogara da Allah madaukakin sarki irin dogaron da mutumin da ya san cewa babu abin da zai same shi sai abin da Allah madaukakin sarki ya rubuta masa. Irin wannan matsakaiciyar fahimta ce ake nufi da hadisin annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda yake cewa a bangaren bin sababi da dalili, idan lokacin tashin alkiyama yayi alhali akwai iccen dabino a hannun ɗaya daga cikinku, idan har ya sami daman ya dasa shi to ya dasa. A bangaren dogaro da Allah kuma yake cewa da a ce za ku dogara da Allah kamar yadda ya kamata, da kuwa ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsu suna wayan gari cikinsu wayan, su kuma yammanta cikinsu a cike. Darasi na biyu, yan uwantakan daukacin annabawa da manzanni. Wallahi daukacin annabawa da manzanni suna dauke ne da sako guda daya ta bangaren ginshikai da kuma abubuwan da suka shafi aqida, ko da kuwa an sami bambanci wurin shari'o'i da manhajoji da suka zo da su. Allah madaukakin sarki yana cewa wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Ma'ana kafin kai ba mu aiko wani manzo ba face sai mun yi masa wahayin cewa lallai babu abin bautawa da gaskiya sai ni, saboda haka ku bauta mini. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa annabawa tamkar ƴaƴan uba ɗaya ne, mahaifansu mata ne suke da bambanci, amma dai duka addinin su ɗaya ne. Sayyidina Abdullah ibn Abbas Allah ya kara yarda da su yana karin haske akan ayoyin da wato wasiyoyi guda goma da suka zo a ayoyin da Allah madaukakin sarki yake cewa qul ta'ala utlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa la taqtulu awladakum min imlaq nahnu narzuquhum wa iyyahum wa la taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan wa la taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq zalikum wasaakum bihi la'allakum taqilun wa la taqrabu mal al yatimi illa billati hiya ahsan hatta yablugha ashuddah wa awful kayla wal mizana bil qist la nukallifu nafsan illa wus'aha wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba wa bi ahdillahi awfu
ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون معناه يا من زن الله صلى الله عليه وسلم كشي موسو كزو إنكرن تاموكو abubuwan da ubangijinku ya haramta muku ya haramta kada ku hada shi da wani auren bauta su kuma iyaye a kyautata musu kwarai da gaske kada kuma ku soma ku kashe ƴaƴanku saboda tsoron talauci mu ne muke azurta ku muke kuma azurta su kada ku kuskura ku kusanci alfasha na zahiri da batini kada ku soma ku kashe ran da Allah madaukakin sarki ya haramta sai dai idan akwai haƙƙi a kai da wannan ne Allah ya yi muku wasici domin ka hankalta kada kuma ku kuskura ku kusanci dukiyar maraya ba da nufin inganta ta ba ku bari har sai ya kai munzalin mallakar hankalinsa sannan ku bashi dukiyarsa ku cika mudu da ma'auni cikin adalci ba mu daurawa wani rai wani abu ba sai abin da za ta iya idan za ku yi magana to ku yi adalci ko da akan makusantanku ne ku cika alkawarin da kuka dauka wa Allah da wannan ne Allah ya yi muku wasici domin ku samu ku azto lalle wannan ita ce miƙaƙƙiyar hanyata ku bi ta kawai kada ku soma ku bi sauran hanyoyi balle su raba ku da hanyarsa da wannan ne Allah ya yi muku wasici domin ku samu ku ji tsoron Allah sai Ibn Abbas ya ƙara haske da cewa waɗannan ayoyi ne bayyanannu ba a taɓa share su a cikin dukkan shari'o'i da addinai da Allah madaukakin sarki ya aiko ba dukansu an haramta su gaba ɗaya su ne ake kira da ummul kitabi ma'ana asalin littattafai da harsashinsu duk wanda ya yi aiki da su ya shiga aljanna wanda kuma ya yi watsi da su zai shiga wuta lalle a cikin manyan ayoyin da Allah madaukakin sarki ya karrama annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da su akwai tattara masa annabawa da manzanni da yayi a Baitul Maqdisi inda yayi musulmanci sannan kuma suka tarbi sallallahu alaihi wa sallama a sama suna yi masa maraba suna ce masa muna maraba da nagartaccen annabi kuma nagartaccen dan uwa wannan kamshin fida ne ta miƙa ragamar shugabancin doron ƙasa zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a gefe ɗaya kuma hakan zartar da alƙawarran da suka ɗauka wa Allah madaukakin sarki ne a aikace Allah mai girma da buwaya yana cewa wa iz akhadha Allahu misaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minanna bihi wa latansurunna qala aqrartum wa akhadtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin ma'ana ya kai wannan annabi sallallahu alayhi wa sallama fada masa cewa lallai wanda ya alƙawari lallai Allah ya yi alkawari da duk wani annabi da aka saukar masa da littafi aka kuma bashi ilimi mai amfani cewa idan wani manzo da da'awarsa ta yi daidai da da'awarsu ya zo masu to lallai za su yi imani da shi kuma za su taimake shi ya yi alkawari da kowane annabi akan haka suka yi ikirari da haka sai suka shaida haka a karan kansu Allah ma ya shaida haka a karan kansu suka kuma isar da shi zuwa ga al'ummominsu cewa lallai wannan alƙawari ya wajabta musu yin imani da taimakon wannan annabi shin sun riske shi ko ba su riske shi ba sai ya zama dole ne al'ummominsu su yi imani da shi su kuma taimake shi saboda cika alƙawari da biyayyar da annabawansu suka ɗauka sayyidina Ali ibn Abi Talib da sayyidina Abdullah ibn Abbas Allah ya ƙara yarda da su suna cewa Allah bai taɓa aiko wani annabi ba face ya ɗauki alƙawarin cewa lallai idan Allah madaukakin sarki ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yana raye zai yi imani da shi ya kuma taimaka masa ya kuma ba su umarnin su dauki irin wannan alƙawari tare da al'ummominsu cewa lallai idan Allah madaukakin sarki ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama suna raye to kuwa lallai za su yi imani da shi za kuma su taimaka masa babu shakka a cikin Isra'i da Mi'raji akwai darasi na uku wanda shine matsayin wannan masallaci wato Masjid al-Aqsa yana kusa da matsayin Masjid al-Harami tafiyar Isra'i da Mi'raji da aka yi da Annabi sallallahu alaihi wa sallama anan aka tsaya daga kuma nan ne tafiyarsa zuwa Mi'raji ta fara zuwa saman sama har zuwa Sidratul Muntaha
kuma nan ne farkon alƙibla shine kuma harami na uku bayan haramin Makka da haramin Madina, ɗaya daga cikin masallatai guda uku da ake niƙar gari zuwa gare su domin yin sallah a cikin su da kuma neman lada da yake tattare da su. Bugu da ƙari shine masallaci na biyu da aka gina a bayan ƙasa. An rawaito hadisi daga sayyidina Abu Zarin, Allah ya ƙara yarda da shi, ya ce, na ce ya manzo Allah, wani masallaci ne aka fara samarwa a bayan ƙasa? Sai ya ce masallacin harami. Sai na ce masa sannan wanne kuma? Sai ya ce sannan masjid al-aqsa. Sai na ce masa shekaru nawa ne a tsakanin su? Sai ya ce shekaru 40. A duk inda sallah ta riske ka ka cikin su to kai, domin akwai falala a wurin. Yin sallah a cikinsa sau ɗaya ya fi sallah sau 500 a waninsa in ba haramin Makka da Madina ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa falalar Allah da Allah yake bayarwa a sallah a haramin Makka daidai yake da falalar salloli 100,000 a wani masallacin da ba shi ba. A masallaci na kuma, wato na Madina, daidai yake da salloli 1,000. A masallacin Baitul Maqdis kuwa daidai yake da salloli 500. Lallai Masjid al-Aqsa ɗaya ne daga cikin wurare masu tsarki a Musulunci, yana da wani matsayi na musamman a cikin zukatar al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amana ne da ya taya a wuyan musulmai gaba ɗaya, san bai kamata su yi masa rukansa kai narkashi ko su yi sako-sako da shi ba. Kuma dole ne mu karantar da 'ya'yanmu akan wannan ma'anar, gudun kada al'umma masu tasowa su manta da matsayi gami da tsarkin Masjid al-Aqsa a gurin ɗaukacin musulmai baki ɗaya. Wannan kenan, ina roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya gafarta mini ni da ku baki ɗaya. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Ina shaida cewa Annabi Muhammadu shugabanmu, kuma bawan Allah ne, kuma manzansa. Ya Ubangiji, ka yi masa salati, shi da aminci da albarka, shi da alayansa da sahabbansa baki ɗaya. Ya 'yan uwa musulmai, a farkon watan Abrilu na kowane shekara, duniya takan ware rana na musamman domin tunawa da marayu. Lallai karantarwar addininmu na Musulunci ya riga ɗaukacin ƙungiyoyin da bil'adama suka kafa baiwa marayu kulawa ta musamman da babu da ba su haƙƙoƙi kamar yadda ya kamata. Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa, wa yas'alunaka 'anil yatama qul islahul lahum khair wa in tukhalituhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamul mufsida minal muslih wa law sha'a Allahu la'natakum inna Allaha azizun hakim. Ma'ana, suna tambayan ka game da al'amarin marayu da abinda musulunci ya wajabta game da su, sai ka ce musu, lallai gyara al'amuransu alheri ne a gare ku, ku da su, ku shigo da su cikin gidajenku, ku yi cuɗanya da su saboda manufar gyaran al'amuransu, ba ɓata su ko lalata su ba. Su 'yan uwanku ne a rayuwar duniya, haka ne zai sanya ku yi cakuɗanya da su. Lallai Allah ya san mai niyyar ɓarna a cikinku da kuma mai niyyar gyara, saboda haka ku yi taka tsantsan da Allah ya ga dama da sai ya sananta muku ta yadda zai wajabta muku ɗaukan nauyin kulawa da marayu ba tare da kun yi cakuɗanya da su ba, ko ya ƙyale su ba tare da bayyana abin da ya wajaba game da su ba, su tashi cikin ƙin sauran al'umma. Hakan kuma kamar ɓata al'amuranku ne da tsananta musu, saboda takura musu da ƙasƙantar da su da kuke yi ne zai iya sa su ƙulli ƙiyayya ga jama'an da suke rayuwa a tsakaninsu. Lallai al'amarin Allah buwayi mai rinjaye ne, kuma shi mai yawan hikima ne, baya shar'anta komai sai abin da yake akwai maslahar al'umma a ciki. Mai lura da tadabburi zuwa ga wannan aya zai ga irin yadda alkur'ani mai girma ya yi amfani da kalmar wannan mai muhimmanci, wato kalmar gyara, domin ta game ɗaukacin hanyoyin kulawa da bayar da muhimmanci. Ita kalmar gyara a nan suna ne da ya game duk wani abu da maraya zai iya buƙatarsa, zai iya buƙatar taimako na kuɗi ko to a nan abin da ya kamata shi ne a bashi abin da yake buƙata na kuɗi ko kayan da yake buƙata, ko kuma ta yiwu ya zama yana da wadatarsa amma yana buƙatar tarbiyya gami da kulawa. A nan gyararsa ita ce a bashi kulawa
a kuma tsaya akan tarbiyyar sa zai kuma yiwu yana bukatar wanda zai dauki dukiyar sa ne ya mika masa a matsayin amana da yi masa kasuwanci da ita ko kuma wanda zai kula masa da gonar sa ko wata masana'anta ta sa to gyaran sa anan shine a sami wanda zai gabatar da wannan aikin ta kuma yiwu zai iya bukatar wato zai zama na baya bukatar ko ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa da muka lissafta kawai abin da yake bukata shine wanda zai kwafe makwafin mahaifinsa da ya rasa wajen nuna masa soyayya da jin kai to anan ma gyara na nufin a sami wanda zai yi masa haka haka ma gyarar tana iya yi ramowa wajen dawo da shi ne akan hanya madaidaiciya bayan ya karkace da sake sanya shi a cikin turba na tarbiyya ta gari da gyara ɗabi'unsa lallai ayoyin alkur'ani da hadisan ma'aiki sun zo ne da irin waɗannan ma'anoni duka gaba ɗaya suna kiranmu zuwa ga gyara al'amuran marayu da kulawa da sha'aninsu annabinmu sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk wanda ya kyautatawa marainiya ko maraya da yake karkashin shi to kuwa ni da shi a aljanna za mu zamo kamar waɗannan abubuwa guda biyu ya gwama ya tsarsa manuniya da kuma na tsakiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wani wurin kuma yana cewa gidan da yafi alheri a cikin gidajen musulmai shine gidan da yake akwai marayar da ake kyautata masa mafi sharrin gida kuma a cikin gidajen musulmai shine gidan da yake akwai marayar da ake musguna masa haka ma sallallahu alaihi wasallama yana cewa ni da mai rainon maraya marayan shin nasa ne ko na waninsa kamar haka muke a aljanna yayi nuni zuwa ga mununiya da kuma wato ya tsarsa ta tsakiya ya Allah ubangiji ina roƙonka ka sanya mu cikin mutanen da suke sauraron magana su kuma dauki abin da yafi kyau a ciki su yi aiki da ita lallai waɗannan su ne waɗanda Allah ya shiryatar da su lallai waɗannan su ne masu tsantsar hankali.